ƙarya nake ku browse zan ba kai bari ma ba ku tun daga shekarar tun daga 4th century sanda aka kirkirin Trinity ta tabbata zuwa almost 18th to 19th century ba a daina kashe yan Unitarian Christian ba kiristocin da suke cewa Allah ɗaya ba a daina kona su ba har wajen 19th century ana kashe su. Bari in ba ku misali da Allah duk mai Google ya bude ya duba ka duba Michael Servetus. Michael zan samu ku sunan shi yanzu a kasan kwamfuta. Michael Servetus kawai kuma a lokacin da Michael Servetus yake na ɗaya mai ilimi ne, likitan yana da ilillimuka da yawa sannan babban fasto ne. A wannan zamanin da Michael Servetus yake babu wani mai ilimin injila irin tashi, babu mai ilimin Bible irin shi, babu. Yana cikin top 10 da ake da su a duniya, ga ilimi ga sani. Ya fito ya ce kai shi fa aqidan nan ta Allah uku ƙarya ne. Da tarinta ya ce ƙarya ne, ya ce Allah ɗaya ne. Duk inda za a fita aka fara rugumutsi da shi, Roman Catholic Church suka declare ɗinsa akan a kama shi, ya falle ya gudu ya tafi Calvarian ya tafi. Da ya tafi Calvarian wani gari da ake cewa Geneva lokacin, Calvarian Geneva ya tafi. Ina so ku google sunan da Allah, ku bi labarin da nake gaya muku. Sai da ya je garin a can aka buga aka tura dan sako aka ce to Michael Servetus ya zo yana bai da Allah uku ba, muna son a yanke mashi hukunci. Sarkin garin da kanshi John Calvarian, ku duba sunan ku da abin da na faɗi ku google, John Calvarian ya kawo shi ya zaunar da shi a fada, ya tara majalisar sa ya ce kai an ce ka je ka ce Allah ɗaya ne, kana so ka lalata mana harkar masarauta da abubuwan. Idan za ka janye waccan magana za mu kyale maka ranka, idan kuma baka janye ba to za mu kashe ka. Michael Servetus ya ce a shi ya yarda da maganar da suka faɗa, amma a kawo Bible. Aka kawo Bible ya ce to yana so su buɗe su nuna mashi kafin ya je ya gaya wa mutane, saboda an san yana da mabiya. Kafin ya je ya gaya wa mutane cewar wannan addinin abin da ake bi na Trinity Allah uku gaskiya ne, a dawo a bi su nuna mashi a cikin Bible inda yake. Duk aka tara fastocin nan da fada-fadan nan suka kasa nuna mashi, ya ce to babu hujja, da haka ya zai ki abin da Allah ya ce kuma in ɗauki naku ya ce ba zan yi ba. Suka ce kashe shi za a yi. Ku duba duk labarin da nake gaya maku, ƙona shi aka yi, littattafan shi aka tara har da Bible ɗin nashi aka jingina a jikin shi, aka cinna mai wuta gaban mutane. Wai wanda ya kafa addini da ƙarfin Trinity da ƙarfin bala'i irin wannan, wai shi ne zai kalli musulmi ya ce wai annabinka wai da takobi ya je ya addinin musulunci. Hawa wai ai renin ya yawa. Ni da na san yadda aka kafa addinin ka, in naga kana wannan magana ba mamaki yake ba, kana ban mamaki. Zan zo inda zan fashe maka wannan ɗanɗano ne maka. Akwai lokacin da zan zo, tun da wanzu mun fara ne, zan zo zan yi bayanai akan wannan, akan magana slavery. Duk na ji kun yi maganganu, saboda wallahi tintin na so in fara magana ana ta ce min in yi haƙuri saboda ba layi na bane ni dan drama. Na ce a'a, mahaifina biya min karatu na karanta wannan addinai a duniya. Mahaifina biya min, ban san zai mai rana ba, yau lokacin shi ne ya zo, ya kamata in nuna mutanen nan na san me nake yi. Lokacin da mahaifina biya min karatun nan ban san zan yi amfani ba, amma ya kamata in nuna masa na san amfanin shi. Da hujja nake magana. Wallahi ban ɗauke ma kan ba ta Najeriya, ban ɗauke ma duk wani Kirista ba na Najeriya. Ba faɗa nake da ku ba, ba wulaƙanta ku na zo yi ba, na zo in faɗi abin da addinin ku ya faɗa ne. Duk mutumin da na faɗi ƙarya akan addinin shi, dokan Najeriya ta ce duk wanda ya mu addinin wani ƙarya akwai hukunci a kansa. Da haka na da ku kai ni kotu. Duk abin da na faɗi akan duk abin da na faɗa, duk abin da na faɗa in dai ƙarya ne ku kai ni kotu, ku je. Sannan ma zan fito muku da wasu evidence din da ba taɓa gani ba wallahi. So I'm ready for this war. Idan za mu zauna lafiya mu zauna lafiya, amma mu ci da gaya mu gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Alhamdulillah wa aza akhir da'wana. Mun gode ma Allah, Allah ya sa mu kare azumin nan lafiya. Nagode.